Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. To ‘yan uwa, a yau ma dai kamar yadda aka saba mun kawo muku sabon bidiyo akan yadda za ka samu kuɗi online. To da farko dai idan kai ka san baƙo ne a wannan channel tamu, muna faɗa ma da ka danna mana alamar subscribe domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawowa sabbin bidiyoyi na platform domin kuma kada a bar ku a baya. To kamar dai yadda kuke gani, wannan sabon platform ne na Social Rebel da ya fito kwanan nan. Shi ne zan yi amfani da wannan lokaci na yi bayaninsa a taƙaice. To Social Rebel dai kamar yadda kuke gani, sabon platform ne da ya ɓulla a cikin satin nan, ma'ana da ya fito a cikin wannan satin da muke ciki. To Social Rebel dai kamar yadda kuke gani, zai baka damar yin aiki online tare da su ta hanya mafi sauƙi, ba tare da kana shan wata wahala ko kuma kana ɓata datarka a banza a WhatsApp ko Facebook ba, kana kawai chatting da mutane. To website ɗin Social Rebel, da farko idan ka yi rijista da shi, za su baka $50 a matsayin welcome bonus. Wannan website ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan ana amfani da shi a sama da ƙasa 120. Shi wannan international ne, na kowace ƙasa ne, amma iya ƙasashe ne guda 120. A sama da ƙasa guda 120 ana amfani da shi. To mu ma Najeriya muna ɗaya daga cikin wannan ƙasa guda 120 ɗin da aka ware ake amfani da su a cikin ƙasar. To kaga wannan dama ce ta samu mu gwada Social Rebel domin ba mu san inda rabonmu yake ba, kuma ba ma wani abu mai haɗari suke amfana ba, su suke tambaya ba. Har yanzu ba su tambayi BBN ko kuma wani abu ba, ko wani abu da ya shafi bankinka ba su tambaya ba. To wannan ba wai platform ne mai hatsari ba. Wasu daga cikin mutane suna tsoron sa account number su ko kuma wani abu da ya shafi bankinsa a cikin irin wannan platform ɗin. Gaskiya suna da gaskiya. Kamar yanzu irin su BBN, gaskiya yana da kyau mutum ya tabbatar da platform kafin ya sa BBN ɗinsa a ciki. To yanzu da farko dai kafin mutum ya samu kyautar $50 ɗin nan a matsayin welcome bonus, za ka shiga wurin da aka rubuta sign up. To idan ka shiga wurin da aka rubuta wannan sign up ɗin, to kai tsaye za su kawo ka fuska kamar haka. To nan shine pejin yin rijista. Za ka yi rijista complete a nan. Bayan ka gama rijista, za su kai ka dashboard ɗinka. To a dashboard ɗinka ne za ka ga an yi credited ɗinka da $50 a matsayin welcome bonus. To kafin dai mutum ya yi rijista akwai sauran ƙarin bayani kamar haka a nan wurin. A nan website ɗin zai nuna ma yadda za ka yi aiki. Domin samun ƙarin bayani za ka shiga wannan wurin da nake nuna ma da koren aro gashi nan. To da zarar ka taɓa wannan wurin zai nuna ma fuska kamar haka. To a nan ne za ka samu sauran ƙarin bayani da dama, kamar irin su LAN, abin da ba gane ba a LAN, in ka shiga LAN za ka gane, za su fahimtar da kai. Sannan kuma sai payment proof. To payment proof dai kamar yadda kowa ya sani, kowa ya san wuri ne na biyan kuɗi. Za ka shiga wannan wurin domin su tabbatar ma da cewar suna biya ko ba sa biya. Za kuma su tambaye ka PayPal account ɗinka, saboda ba da bank account za a yi amfani ba. Sai kuma wurin sign up da login. Sign up shine wurin rijista, shi kuma login kamar yadda kowa ya sani shine idan kana da account za ka shiga wurin login kai tsaye. Idan kuma ba ka da account shine za ka shiga sign up kai tsaye. To mu yanzu mun shiga sign up kai tsaye. To da muka shiga sign up kai tsaye shine ya kawo mu wannan fuskar. To a nan ne za ka yi rijista da yi complete ɗin account ɗinka. To mun gode da ziyartar channel ɗinmu. Ku ci gaba da danna mana alamar subscribe domin ƙara mana ƙarfin gwiwa.